Assalamu alaikum yan uwa, rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abuta kalla wannan channel din ta mai albarka. Insha Allah a yau ma na zo muku da labarin wani application ne. Wannan application din yana da matukar amfani sosai. Wannan application din amfani shi anan shine kamar idan mutum ya kwanta ka ajiye wayarka a wani guri kuma ka rasa ina ne ka ajiye ta, ka tashi kana ta nema baka san ba inda zaka same ta. To amfanin application din a yau shine zaka dan mata wani alama ne, misali zaka mata wani dan sim, zaka mata wani fito. Idan kai mata wani fito ne sai wayar ka za ta kwashi ringi, sai ka gane a ina ne wayar ka take, ko ta hada ko ka ajiye ta ba tare da matsala. Sai mu je cikin bidiyon ta mu. Dan uwa, wannan shine application din da muke muku bayani bisa kan shi. Amfanin wannan application din shine zai baka damar ko da alal misali ka zo ka kwanta sai ka yadda solarka a wani guri ba tare da ka san ina ka yadda ta ba, ka tashi kana cikin neman ina ka yadda ta, ko kuma a ce ka zama a wani guri sai ka ajiye solarka a wani guri ka duba baka ganta ba. To amfani shi shine idan har ka seta shi application din wannan, za ka yi ma application din fito, za ka ma solar ta ka fito. Idan ka yi wannan fito shi zai baka damar solarka ta ɗauki ringi, sai ka gano a ina ne solarka take. Yanzu sai mu shiga cikin application din kamar haka domin mu seta abubuwan da ya kamata ba tare da wata matsala ba, insha Allah. To bayan mun shigo cikin application din, ka gani wannan ita ce ainihin fuskar application din. Idan ya zo muka zaka gani, zaka tardo wajen sound din nan, wajen volume kenan zaka ga a kashe, zaka tardo shi, zaka tardo wajen hutula shi ma a kashe, sai wajen vibration kadai zaka tardo a kunne. Idan ka shigo ka zaka zo wajen wannan sound din kenan sai ka kunna shi kamar haka. Zaka zo ka kamar wajen hotula wannan ita ma sai ka zo ka danna ka kunna ta, sai ka zo kuma ka kunna application din ainihin ka gan shi iya cikin ja, sai ka danna shi sai koma maka tsanwa kamar haka. To bayan ka mishi haka ka gama da application din, ka gama yi mishi ready, insha Allah kawai yanzu application din ka kawai da ka bashi da ka yi mai fito application din ka zai karba. Yanzu bari mu hoto da gaskiya application din misali kamar haka. Bayan ka fito kamar haka za ka iya yi ma solar ka fito, za ka ji a nan take ta kwashi ringi insha Allah. To ko da ka aje ta a wani guri ne, idan ka yi mata za ta kwashi ringi kuma ka je ka ɗauko abinka ka ci gaba da amfani da ita ba tare da wata matsala ba, insha Allah. Yan uwa, kada ku mance dai ku danna mana subscribing, kana ku yi mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna mana like. Mun gode, sai mu sake haɗuwa da ku a cikin sauran bidiyon mu na gaba. Assalamu alaikum.